Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Al'azizu buwayin sarki kai na kira farkon wakata, shukuran alhamdulillahi na dace da salon kirkirata, ni'imar ka garin da yawarta musamman bayin zana rubuta, alladifu kamil lidifin ka cikin ikon ka na ke rera ta. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Allahumma salli ala Muhammad gatan duka halittu, tsira ka hada da aminci masu yawan da ya zarta halittu, alai a saka da sahabu ina ya kamar su da su muka intu, auliyahu da ke mana nuni da son ka ne fa kadai aka intu. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Ruhi daga sirrin Allah Fadima ni magani na dame, ya baki hakimin baiwarki da na nema kuma ce min amin, karki bar ni wajen hidimarki ina kishi na ga an tsere me, da Hassan da Hussein ki amsa ruhi na ya jikin ce amin. Tijjani masu abin da abun su masoyi, shaubar ama babban aiki mai kirai tausansa nake yi, sahibul faida babana bani ruwan failar ka masoyi, mai yarwa sharifin Allah gun kowa kyautarsa yake yi. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Assalamu alaika masoyi ga mai san kai na gaida ka, assalamu alaika saraki ga bawan kai na gaida ka, assalamu alaika habibi ga hadimin kai na roƙon ka, amsa kan na furta bukata gausi ce min zo nan dauka. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Shakbar so ka na mance kaina, kai fa inda soyayya ce ka wuce duka sani da tinina, aikin da ka ba mu a duban ya baye a gurin yin mana, da abun na ƙonar ruhi bara makarar rike hannuwana. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. In ya sa duba nufina ko da ma ban furta hakan ba, kan a nema shehu kake yi ko karami ko da kuma babba, ba babba da yaro gun ka fagen kaunar manzon mu na duba, duk da ma ban kai ka kulan ba dan shi na san ba za ka kinin ba. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Tun da na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba, ba sani da dabara kuna ko yau amma da na duba, ko da yaushe idan na yi niyya yin ta nake ba zan kasa ba, zahiri lamarin ka da sirri ba kowa zai gana hakan ba. Shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina, tun na so ka na mance kaina, nake abin da ba za na iya ba. Shabo shaku shagausi banda gwani ya gwanin da ka zaba, na yi nisa ana da nisa ko an kiran ba zan ji kiran ba, azumin ramadana farilla kowa yaki ba zai ga da kyau ba, banda ta a cikin lamarin ka idan ka ce ba zan yi musu ba, ni dai ba zan yi musu ba.
na gaske mai fada da cikawa baye masu rabo kuke da sake babu lungu ko kuma sako ko ta ina ka rarraba aske ko ina in za a faɗe ka ya maulan mu muna guntake shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina tun na so ka na mance kaina nake abin da ba za na iya ba sai bulbai da marubi mai harfa da yawa tsarkaka ya baka fati a ticota mai yaya da yawa tsarkaka har gobe kana kan aikin dana halagya zai kushe ka ko akwai jahilci kuna ya abincika da cutar hauka lalle da cutar hauka alkairin Allah sha suga maraba bi ka sanni da sauka mai taga da ya ta wuce irga kamar yi kyauta daga Allah kan tafiyar ka hanani na waiga dan batula ya gama aiki na roƙe ka ka same riga shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina tun na so ka na mance kaina nake abin da ba za na iya ba da kyautar ka kake yi ba ya san kai ko warayya inda ka zo baka yake yi kai da jamar da ma'aiki annabi zaka ga so da tsumayi sai ma kyauta ya da dama gobe ka zo zai ce ba shayi shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina tun na so ka na mance kaina nake abin da ba za na iya ba naga wannan abun mamaki mai kushe ka yake kodaka ba abun mamaki gausi in ka kirawa zai ki kula ka ya faɗi da awarka tana nan sawun gaba da ya kushe ka roƙo na da nake yi in na faɗe ka a gane nufina ya shewa gane nufina na shagalta da kai ka tsaya min dama can ba ni na tsaya ba na wadati da kai ba shakka gani sahun da fa ban ka yi gumba lamarin ka barwa Allah alkawari ba zan yi musu ba ko me kin ka furtan zan dauka ba za na musa ba shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina tun na so ka na mance kaina nake abin da ba za na iya ba shaudan Allah ka tsaya min yanda ma'aikin nan ya tsaya ma shaudan Allah ka iya min yanda habibin nan ya iya ma ka kira ni cikin kaula cikin raudar ka na zo na yaba ma daga nan wuce Madina gurin ɗaya wanda ba za a kuma ba wallahi ba za a kuma ba sannan nake nema na yaba ma ko da yaushe da na yoniya sai na rasa mai zan furta ma na roƙi lamu ya amsa da lamuninsa nake ta yaba ma dan yabon da ka yi wa gwaninsa annabi gatan duk al'umma shakbar hama uban dakina in ya shayi da nufina tun na so ka na mance kaina nake abin da ba za na iya ba makiran shara sharifi dan zara kewar ka muke yi ya sharif rabi usmanu duk aikin da bazar ka muke yi ga sharifi usuf shirafahu ni kullum roƙon ka nake yi addu'ar da kake ninka ta ko barra ya zama kana yi dan Allah ya zama kana yi